Labaran duniya. Masu kallo da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci. Jazuli Fanshekara ke ɗauke da labaran duniya daga sashen Hausa na CNT da ke Najeriya. Yau muna Laraba 23 ga watan Yunin shekarar 2021 miladiya, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Zulkida na shekarar 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A jiya talata ne wata babbar kotu da ke birnin tarayya Abuja ta zartar da hukuncin ɗaurin shekaru 7 kan Faruk Lawan, tsohon shugaban kwamitin tallafin mai na majalisar wakilai ta ƙasa. An zargi Faruk Lawan ne da laifin karɓar dala 620 daga hannun Mr. Otedola a lokacin da shi Faruk Lawan ɗin yake shugabantar kwamitin binciken badakalar kuɗaɗen tallafin mai a shekarar 2012. Kotun ta umarci Faruk Lawan da ya dawo da dala 500,000 asusun gwamnatin tarayya. Tuni dai rahotanni suka tabbatar da cewa an kai Faruk Lawan gidan yarin Kuje da ke birnin tarayya Abuja. Hukuncin kotun bayan shekaru 9 da faruwar al'amarin abin tsoro ne ga masu makamantan laifi irin wannan. Gwamnatin jihar Kano ta rufe asibitin yara da ke gidan zu da ke titin gidan zu bayan shafe kusan shekaru 3 da fara aikinsa. Matakin gwamnatin ya kawo tsaiko wajen harkokin duba marasa lafiya sakamakon yadda ma'aikatan asibitin suka gaza sanin makomarsu. Su kuma marasa lafiya na kokawa. A cewar ɗaya daga cikin jagororin asibitin da ya nemi a sakaye sunansa, suna tsaka da aiki suka samu umarnin kotu cewar kamfanin da ke kula da ayyukan wannan asibiti wato Northfield Health Services ya ba da umarnin kwashe kayansa daga asibitin tare da ma'aikatansa baki daya. Sai dai shugaban hukumar kula da asibitocin jihar Kano, Dr. Nasir Kabo, ya shaidawa majiyarmu cewa gwamnatin Kano bata rufe asibitin ba, amma ta janye yarjejeniyar aiki da wancan kamfanin saboda rashin gamsuwa da yadda yake kula da asibitin. Gwamnatin Amurka ta kwace gwamman shafukan yada labarai na intanet da ke alaka da Iran bisa zargin su da yada labaran ƙarya. Cikin shafukan da aka kwace akwai na tashar talabijin ta Press TV da Almasira TV, wanda 'yan hutun Yemen ke gudanarwa. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta ce kwace shafukan intanet ta kwace shafukan intanet 33 da ƙungiyar ma'aikatar rediyo da talabijin na Iran ke gudanar da su. Akwai kuma wasu guda 3 da Hezbollah ke da iko da su. Masu ziyartar shafukan sun kasa samun su a jiya talata, inda wani sako da aka wallafa a shafin na Al'alam ke cewa gwamnatin Amurka ta kwace wannan shafi na intanet na al'alamtv.net ƙarƙashin wani mataki na ofishin kwadago da tsaro da ofishin cinikayya da ƙasashen waje da kuma hukumar FBI suka ɗauka. Sai dai yawancin kafofin yada labaran sun sake bayyana a intanet jin kaɗan bayan rufe su da aka yi ta hanyar amfani da wasu sabbin adireshi na intanet. Gwamnatin Iran har yanzu bata ce uffan ba a hukumance kan wannan matakin da Amurka ta ɗauka, amma kafofin yada labarai a cikin ƙasar sun tuhumi Amurka da ƙoƙarin rufe bakin Iran. Wannan na zuwa ne yayin da dangantaka ta ƙara tsami tsakanin Amurka da Iran kan batun sake sabunta yarjejeniyar nukiliyar Iran. Mutane da dama sun mutu a wani harin jirgin sama jiya talata a garin Tagogon da ke yankin Tigray na ƙasar Habasha. Shaidun gani da ido sun ce wani jirgin sama ne ya jefa bam a kasuwar yankin da misalin karfe 1 na rana. Ma'aikatan lafiya sun ce sojojin Habasha sun hana motocin ɗaukar marasa lafiya isa wajen da aka kai wa harin. Mai magana da yawun sojin Habasha, Kanal Getnet Aden, ya ce ya yi wata magana a kaikaice game da harin ta hanyar rashin musantawa ko bayyana yarjejeniya akan wannan hari da aka kai. Yana mai cewa hare-hare ta sama dabarun soji ne na yau da kullum,
kuma sojoji ba sa kai hari kan farar hula. A farkon makon nan ne dai mazauna yankin suka ce sabon fada ya barke a arewacin Tigray, yayin da yankin da ya daɗe cikin rikici tun a watan Nuwambar bara, lokacin da sojojin Habasha suka ƙaddamar da farmaki don fatattakar 'yan tawagar jam'iyya mai mulki ta Tigray. Tun lokacin da faɗan ya ɓarke an kashe dubban mutane, yayin da wasu kimanin miliyan 2 suka tsere daga gidajensu. Labaran duniyar kenan na wannan lokaci a madadin sashen Hausa na CNT da abokan aiki Abubakar Bello, Sha'aibu Hassan, Sabiu Alhassan da Khalid Aliyu. Jazuli Fanshekara ke cewa mu huta lafiya.